Alhaji Zuri. Assalamu alaikum, barka dai. Mun zo tambaya daga Amsa Kuwa TV. To madalla dai. Ya Allah, ko za ka iya gaya mana me ake nufi da motorcycle da Hausa? Motorcycle ko? To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato ainihin shi motorcycle da kake gani ba wai wani abu bane, ka gane? Abin da nake so ka fahimta a nan shine moto, in aka ce ma moto kai ma kanka kasancewa mota ake nufi, ka gane? To cycle kuma ka san makarantar da naje turawa ne suke koyar da mu wato ainihin moto cycle ana nufin da wurwura, ka gane? Ko kuma ka dinga zagaye a waje ɗaya. In ka tuna yadda ake tuka tuwo, to shi ma cycle ne. To moto aka ce mota tana ta zagaye waje ɗaya. Ma'ana kana so ka ce mana randawa wuri? A'a, ma'anar moto cycle nake gaya maka. A Hausa, sala-sala, sannan kuma falle-falle. Domin ka fahimta, motorcycle mota in aka ce tana zagaye waje guda, tana da wurwura, wato ainihin shine motorcycle. Da fatan ka fahimta. Sannan kuma muna so ku da kuke kallon mu ku zo ku shigo Amsa Kuwa TV, wato ainihin ku daddage ku dangwali wannan subscribing din nan, sannan sai ku tura wa 'yan uwanku domin su ma su kalla.